Assalamu alaikum. A yau cikin wannan bidiyon namu na yau zan nuna muku yadda ake samun likers 1000 ta hanyar application mai suna Yo Likers. Da farko ana so ka je ka nemo wato Facebook ɗinka. Bayan ka nemo Facebook ɗinka ka shige shi wato kamar haka, ya buɗe ma fuska kamar haka. Ana buƙatar ka je ka buɗe wato fake account. Kowa dai ya riga da ya san fake account. Da kaji an ce fake account ana nufin account ɗin da na bugi kenan, account ɗin da ba na kwarai ba, shine ake nufi wato da fake account. Kafin mu ci gaba da wannan shirin yana da kyau ku danna muna like, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa, domin hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku shirarwanmu a ko da yaushe. Na gode. Bayan ka je ka buɗe fake account, ana buƙatar ka koma wato ainihin account ɗin da kake aiki da shi. Ma'ana kamar dai ni wannan account ɗin da kuke gani shine nake aiki da shi, sai na yi login out na wannan fake account na koma wato account ɗin da nake aiki da shi. Bayan ya buɗe ma kamar haka, za ka iya yin sabon posting idan ka so, kuma ba dole ne sai ka yi sabon posting ba, tsohon posting ma zai yi. Ok, yanzu bari na koma kan posting ɗin da na yi, tsohon posting ɗin da na yi, sai na yi aiki da shi. Yanzu kamar haka, na yi wannan posting ne awa 16 da yansa, na samu like 30. To zan gwada da wannan posting ɗin. Sai ka danna nan gurin da ka ga ai ɗiga ganga guda 3 ga suna a sama, sai ka danna copy link. Bayan ka yi copy link sai ka wato fito gaba ɗaya, sai ka nemo wato application ɗinka. Bayan ka nemo application ɗinka ka shige shi kamar haka, sai ka jira ya ɗanyi loading ɗin da zai yi, don dole sai ya yi loading. Bayan ya gama wato loading, zai nuno ma kamar haka nan gurin da kuka ansa login, sai ka danna shi, zai nuno ma kamar haka. Bayan ya nuno ma kamar haka, sai ka sa wato fake account ɗin da ka buɗe, sai ka sa numbers da ka samu fake account da password ɗinsa, sai ka saka. Bayan ka saka, sai ka danna login, sai ka jira ya yi loading da kai, sai ka danna continue. Za ka wurin da aka rubuta custom link ID liker, sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna zai kawo ka inda aka rubuta interlink or posting ID, sai ka saka wannan link ɗin da ka kwafo. Za ka gurin da aka sa I am not a robot, sai ka danna nan gurin. Yawa, bayan ka gama sai ka danna nan gurin da aka rubuta wato inda ka ga an sa verify, sai ka danna. Yawa, za ka gurin da aka rubuta submit. Bayan ka danna, sai mu ɗan jira ya loading ɗin da zai yi. Ta wannan hanyar application ɗin da kuke gani a yanzu za su iya ban like 60, 70, like 46 duk za su iya ban. Ta wannan hanyar zan samu likes da yawa. Yanzu sai mu ɗan jira ya loading ya gama. Yawa, bayan ya gama yanzu kamar yadda kuke gani sun ban like 46, sai na koma wato Facebook ɗina na gani. Yanzu kamar yadda kuke gani ina da like 30, sai na je na ɗan yi refresh na gani. Yanzu kamar yadda kuke gani ga like 76. Ta wannan hanyar zan iya samun like 1000 a yini ɗaya. Ta wannan hanyar da kuka ga nayi, na samu waɗannan likers. Ta wannan hanyar za ka yi ta maimaitawa, kana ta yi, za ka iya samun like 1000, 2000 a yini ɗaya idan ka ga dama.
wato zan aje muku link din wannan application a description, sai ku duba ku yi downloading na wannan application din. Kada ku manta ku danna mun subscribe, ku danna mun alamar ƙararrawar sanarwa. Na gode.